mu ne ƴaƴan baba, mu ne ƴaƴan baba, so da ƙauna ƴan kaza ba, babu wani yara ne kai ha kai nace maƙiya maƙiya na sai dai kallo na farko a baya ni dai na wuce can kafa ni dai Allah ya ba mu sa'a dai ko ba rai daidai ko ba rai daidai na ce ni yanzu na fara waka yanzu na fara yanzu na fara yanzu na fara Allah ya ba mu sa'a maƙiya na sai dai kallo maƙiya na sai dai kallo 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 na ci gaba na ci yamma na ci kudu na ci arewa sai dai kallo wallahi arabe mu ne kai muke yi dan gaba za gaba kai magaba mu samu sa'a dai da rabo mai amfani Allah muka roƙa Allah muka sa farkon lamurana in zan farawa dole na salat kun shugabana mai makai shi ne wanda al'umma muke kayarwa ko da yaushe har gobe ma dai har jibin ma dai mai gatan ma dai mai mala'ikun ba su ma suke yabo wurin shugabanmu annabinmu mazo na shugaba na shi ne dai ya zo da salladai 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 ma'aikin rasulu rasulu annabin gobe har jibi gane mai shi take yi